Assalamu alaikum masu kallonmu. Yau kuma za mu yi bayani ne akan yadda za ka ƙara status views naka na WhatsApp. Mafi yawa mutane za ka ga sun yi posting a status ɗinsu, wani za ka ga mutum 300, wani mutum 1000. Ba komai ba ne yake sawa illa ka ga editing, kuma ka ga wannan za a iya cewa mutum 15, ka ga wannan mutum 16, to mutum zai iya dawar da shi kamar 100 da wani abu. Kai tsaye sai ka shiga status naka ɗin. Idan ka shiga haka sai ka yi screenshot nasa. Kana screenshot sai ka fita. Idan ka fita sai ka dawo faɗawa pics ga application ɗin, sai ka danna akan application ɗin. Idan ka danna kan application ɗin, kai tsaye zai shiga. Idan ya shiga haka, kai tsaye sai ka zo kan wannan gashi nan plus ɗin nan, ka zo ka danna kan plus ɗin nan. Idan ka danna kan plus, zai zo ya nuna ma hotuna. Dama akan WhatsApp naka kuma ka riga da ka yi screenshot naka kan sai ka zo ka ɗau hoton da ka yi screenshot. Kaga kamar in za mu yi amfani da wannan, kaga dai status ɗina mutum 16 ne suka duba. Kai tsaye sai ka zo wurin tools ɗin nan, ka danna tools ɗin. Idan ka danna sai ka zo ka selection, sai ka danna selection. Kana danna selection sai ka yi zooming ɗin abinka, ka yi zooming wurin nan ɗin. Ka gani ko? Ka gani ko? Idan ka yi zooming sai ka yi pressing akan. Idan ka yi zooming sai ka yi pressing akan gefen one ɗin nan. Ka gani ko? Idan ka yi haka sai ka gani. Sai ka danna wannan copy. Idan ka danna copy sai ka zo paste. Ka zo paste sai ka zo ka ɗan matsar da shi haka. Ka gani? Yadda ba za a gane ba. Ka gani? Ka gani ko? Yanzu ya dawo nawa? 100 nawa? 100 guda ɗaya. Idan kana so sai ka ƙara shi, ka seta mai zama daidai. Kana so kuma za ka iya, idan bai ma ba, za ka iya cancel shi. Idan ka cancel shi, ka zo ka sake wani mai kyau. Don na ga wannan ɗin tsawon yayi yawa. Sai ka zo ka yi copy. In ka yi copy ka yi paste. Idan ka paste shi sai ka taɓa shi ka ja shi zuwa nan ɗin. Ka gani? In ka ja shi ka gani ko? Guda ɗaya. Mu ɗan matsar da shi kaɗan sai da balance ɗin zai faɗa. To sannan kana so kuma sai ka yi good ɗin nan. Ka ƙara in kana so kamar 1000 da wani abu sai ka zo ka ƙara quoting na 6 ɗin nan. Ka zo ka yi quoting na wannan, nan bai yi ba. Sai ka zo ka yi quoting na shi, ka yi copy, ka yi paste. In ka paste shi ka yi haka. Ka dai ƙara adjusting na shi ta yadda dai. Ka ga wannan system yayi kaɗan. To mu dawo mu gyara shi.
network plan bai zauna ba, kada kaga 1,600 mutum 16 su ne suka view ɗin status ɗinka. Kana so kai saving, dan kai saving sai ka zo kai good. Yana good sai ka danna wannan arrow, idan ka danna wannan arrow ka zo wurin save, ka save shi, ka ƙara yin save picture on your device sai ka danna done. Kana danna done dai ka riga da ka gama shi, sai ka zo kai tsaye wurin WhatsApp naka in kana so, in za ka yi posting nashi ka shiga WhatsApp naka, cikin status naka ka ƙara shiga za ka ga shi wannan wanda ka yi editing ɗin. Ka gan shi ko? Sai ka posta shi. Kaga duk dai wanda ya gani zai ce mutum 1,600 da mutum 16 suka view. Mun gode da kallon wannan tashar Hausa News Update.